Idan kina so na, idan kana so na, idan kina so na, idan kina so na zan misalta ƙaunar ki a zucikin kafagi da saura rufin ɗaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa masoya na ka fatanin faɗin duniya baki ɗaya waɗanda suka sani da ma waɗanda ba su sani ba, barka da juma'a. Ya Allah ubangiji ka amshi ibadunmu, sannan ka biya mana bukatunmu na alkhairi da kuma na sharri wanda ke kunsha cikin zuciyarmu da bamu san shi ba. Ya Allah ubangiji ka masanya mana su, a sa mana su a layin na alkhairi. Ya Allah ubangiji, sannan kuma ina so na amfani da wannan daman din domin ba ku haƙuri wurin alkawarin da na ɗauka cewa zan sauke muku waƙar idan kana so na akan lokaci a rana ta kaza. Hakan bai kasance ba sabila da rashin lafiya da na tsinci kaina a ciki. To ina mai muku albishir yanzu ciki da sauki na samu lafiya. Yau insha Allah da misalin karfe 8:30 PM na dare insha Allah za ku same shi akan audio mark nawa da kuma YouTube channel nawa da kuma iTunes. Ina mai ƙara sanar da ku don Allah kar ku manta wurin mana subscribing da kuma danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura kan. Abin yana damuna a sanda yau motsa, kamar kina raina zo ki bani in tsotsa, illar sana duba ya fi ma dafin tsatsa, ki bar batun zancen tun da gani zan latsa. To iya ne, fata alkhairi a gare ku masoyana. Bye.